kaga irin zaman da na yi canji ko? To alhamdulillahi a cikin sirrikan da muke bayarwa na zobin tasirifi ko kuma na amfani da turare wajen gabatar da tasirifi, mun ba da shi kuma an yi aiki da shi, sannan kuma na ci gaba da aika da sirrikan mu na zobunan tasirifi zuwa wajaje musamman ƙasashen ƙetare irin su South Africa, irin su a Burkina Faso, irin su abin da ya shafi Libya, Tripoli, a Niger irin su aje ƙwarya da sauran wajaje insha Allah muna aikawa da zobunan mu. To alhamdulillahi subhanahu wa ta'ala muna godiya gare shi a koda yaushe da izinin Allah ga kuma yanayi na samfurin wani da ya turo mana da ya gabatar da aikinsa insha Allah wata muka ce bari mu ɗora muku domin ku gani ku ga haƙiƙanin gaskiya. Mu tabbaci muke bada wannan ita ce number mu ta WhatsApp, ita ce +234 090 kenan ko 17 90 46 36. In dai kai mana magana a WhatsApp sai mun baka tabbaci akan ingancin aikin mu sannan za ka yi, ko kuma sai mun baka tabbaci akan zoben mu na tasrifi ko wani abin da ya shafi turare na fitar da dukiya insha Allah kafin ka yi. In baka samu tabbaci a kai ba to kada ka yi wannan aiki, sannan ko mu kan ba za mu goyi baya ka tura mana da kuɗinka ko kuma mu ƙulla aiki da kai irin haka ba. To saboda haka ka samu tabbaci a gun wanda ya kamata ka gabatar da aiki da sauransu shine aiki insha Allah. Ina mana fatan alkhairi. Na Allah dole a mu share din wannan bidiyo da yan uwa musulmi su gani su amfana, sannan a yi mana liking, a yi mana subscribe ta da duk lokacin da muka ɗora sabon ɗauka za ku gani. Ina mana fatan alkhairi.